amma abin da na kawo da kudi a majalisa shi da damuwa ne nake gani wanda ya samu dukkan manoma duk a Najeriya na gaba da musamman da arewa amma duk Najeriya gaba daya. Amfanin gona farashin ya dawo kasa, amma abubuwan da ake amfani da su wajen noma musamman kaga taki din nan da maganin feshi din nan farashin su bai ragu ko kaɗan. To sai ta kai ga yanzu a bana sai ga manomi abin da ya kashe noma da kashe ya kai kayansa kasuwa da ke da samu rabin wannan kuɗi. To sai naga idan wannan abu ya ci gaba za a yi gari jama'a ko dai su bar noman ko kuma abin da suke shi ya kare gaba ki daya. Inda misali da ke masara akwai ta kai wajen 70,000 amma tana 20,000 da wani abu. Haka wake, haka gero, haka dai abubuwan kayan abinci sun zo kasa yanzu. Wannan abin farin ciki ne, amma saboda jama'ar mu na karkara a duk arewa kusan jama'a sun dogara da aikin noma ne, da shi suke amfani da shi suke biyan duk bukatu na rayuwa, cin abinci, sutura, rashin lafiya, komai auren da yara, komai ma gaba ɗaya dai in an sai da kayan amfanin gona ke wannan bukatun. To sai na inda aka shiga da wannan al'amari to jama'a su shiga mun halin da ba rayuwa zai musu wuya kwarai gaba ɗaya. Don ba za ka tabbata kullum kana kashe kuɗi, kana kashe misali 100,000 ba da kashe 100,000 ba da bari ya dawo 70,000 baɗi mai zuwa ya dawo 50,000 wani za ka je ma kudin sun kare gaba ki daya. Kwarai ne ma na farin ciki da farashin kayan abinci dawo kasa, na farashi kwarai, ina farin ciki kwarai. Abin da ke wani gaya maka shine ina farin ciki da shi, amma saboda damuwa na rayuwa na manoma wanda kuma sun fi koyawa a kasar nan, to su ma sai a duba al'amarinsu. Farashi ya yi ƙasa, amma kamar da na faɗi kayayyakin da suke amfani da su wajen noma musamman taki da maganin kwari farashin su bai dawo kasa ba. Abin da nake so a yi shine gwamnati take matakin yadda za a yi taki na ɗaya shi ka ya bawa jama'a a kawo shi da yawa, kuma a matakin da farashinsa zai dawo kasa shi ma kamar da farashin wancan abun farashin amfanin gona dawo kasa. Ya za a yi gwamnati ta fi kowa ta da hanyoyi fiye da ba iyaka. Abin da kira gwamnati kenan, amma in Allah ya sa kudin taki ya ragu ya zama da kuma kowa zai samun taki isasshe gonarsa kuma a farashi mai rahusa, maganin feshi ya zama da shi ma isasshe farashi mai